Barawon ne ina shan gyaɗa sai ya zo ya dinga kwashewa bari dai in kama barawon nan sai na ga tashin hankali. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aisha. Ka dawo lafiya? Lafiya lau. Wallahi gyaɗa ne ina shanya da yawa sai a samu wani dan barawon ne ya zo ya dinga kwashewa. To banda abinki Aisha ke barkin san yara wannan ayyukan su dinga zo sati ba tunda ba ne gadi aka aje ba na gyaɗa. Ai ko bari in kama dan mutane zai ga tashin hankali. Shan gyaɗan da yawa ya zo ya dinga kokkwashewa. Wane ne auren mata ne? Wane ne auren mata ne? Na ce wane ne auren mata ne? Na ce wane ne? Lame. Zo ka ga barawon da ke kwashe min gyaɗa. Zo ka ga barawon da ke kwashe min gyaɗa. Ba wannan ai kaura ne. Ba kaura bane. Wannan kauran mata ne ai. Ba kaura bane. To waye? Ba kaura bane. Ba kaura bane to waye? Ba kaura bane. Ha ki ko Allah. To waye ma kaura bane? To ina ga aljanu ne. Wannan aljani to aljani bari mu gani aljani ne. Haka ake aljanu? Ba kaura bane. Kaura ne mana wannan waye? Ba kaura bane. To kamar ya bari mu gani in ba kauran bane ba. A? Ba kaura bane. Za mu gani. Ba kaura bane? Ba kaura bane. Kaura ne, kaura ne. Jama'a masu son kallon fina-finan a danna mana subscribe da zarar ka kalli bidiyo da ke cikin channel ɗin. Kana kuma sai ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai.